a hankali. Yanzu gaskiya na je gaji. Bari in ci ɗan huta na gaji. Na kan dan ya dawo. Yafi. Ga yanayin ga. Amma ka san cikin harkar ga babu tausayi. A uwar gida ya gani wallahi ai ke baki san wani abu ba, mutane ba su da hakuri. Wato ni ina gaya miki uwar gida nan da kike gani na Allah ya min baiwa lokacin nan mancewa ina arwala an tuho sallar isha'i gashi liman ya taho ya fara ba da sallah a tsere min da raka'a biyu. Ina nuhatan masallacin nan da raina ya ɓaci sai kawai kiga kowa ya yi zum a yi tsaye a yi carab ba a magana na sa su tau sai ɗaya cikin raina da nake na abu sai ɗaya na mai da liman gida irin ya koma ya koma ba an kai rifile abinda an kai ya komo baya liman nin mai sai gida ya yi arwalla sannan kuma nista kowa stop ya carab nin mai da ni hidda wanda nake so in hisuwa sahun gaba in mai sai baya sannan in tsaya na sahun gaba sai nin mai suwa liman ya dawo gida ya dawo masallaci ya bada sallah ni samu sallah ta complete da raka'a 4 aike bari aike wani gida nan da kike gani Allah ya nuna mai gida ka sani wani lokaci ina gidanmu ina da wata akuya. Allah sarki. Duk sati sai ta haihu. Ko babu ciki ba. Ko babu ciki sai ta haihu sannan guda ko ba ciki. Ina gaya ma akuyan nan ko ba ciki duk sati sai ta haihu. Sai ta haihu. Sai ta haihu. Ina gaya ma. Kuma ɗiya 12. A'a ɗiya 12 take haihuwa. To kina ji uwar gida? Duk sati sai ta haihu. Sannan lokacin ko sai da ne rasa wurin aji tabarma. Saboda garge tumaki. Garge. Wato uwar gida akuya da aggare ni. Sai da ne rasa wurin shi fiɗa tabarma in zauna. Wato uwar gida bai kamata a ce ki sa ni gaba ke ta rusa ni tsaya da rana haka. Ƙarya kuma mai gida. Haba dai. Wani irin ƙarya? Ya za ki ce min akuya na haihuwa duk sati kuma ko babu ciki? Wani irin ƙarya mai gida? To ke sa abin da za a yi bari in kai daga nan waje ga ina jin ana kira na. Ashe gaskiya ke ma ba ƙaramar 'yar hannu ce ba. Alkur'an ke hini ƙarya. Ba mai gida ka dawo mana. A'a ina. Ka dawo mana. Sai